ilimi wanda a ce mutum yake da yana neman wannan yanayin da bai samu wannan yanayin a wannan lokaci amma da wannan ce ɗan in Allah ya za mu samu alkhairai masu yawa saboda gaba da alkai don saboda ci gaban wannan aiki ba zan cika mai sun yawa ba amma da yana nan zai kai wa ba da wannan aiki wanda ya ce ga gaba كل هذا السلام عليكم
To jama'a assalamu alaikum, da fatan za a mana afuwa ganin mun yi alƙawarin cewa za mu ɗora wani bidiyo da ƙarfe 9:30 kuma hakan bai samu ba, da fatan za a mana afuwa. Sa'annan gobe ma in Allah ya kai mu insha Allahu zuwa dare dai za mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun ɗora wani bidiyo tare da kyautan kati. Wannan mun saba ɗora MTN, wannan Airtel ne. Da fatan za a mana subscribing